Ya ku shugabannin Najeriya. Arama aiwa. Ya ku shugabannin Najeriya. Na ce ma aiwa. Ya ku shugabannin Najeriya. Ya ku shugabannin Najeriya. Wa ministoci. Da mene? Wa gwamnoni. Dawa. Da sauran manyan ƙasa da ƙasa. Kamar suwa. Kamar su ministoci. Hadda su kuma wa. Da reps. 'Yan majalisu kuna ina kuma ku ji ni. Don haka ku ba da hankalinku zuwa gare mu. Wa gwamnoni. Da gwamnonin ƙasar nan. Ku sani cewa amana aka ba ku. Aiwa. Ku sani cewa amana aka ba ku. Arama aiwa. Kun cuce mu har yanzu kun ki bari. Me ya kamata su yi Arama? Wallahi olsa. Kar ta tashi. Ga yunwa. Ga maudu'in nan. Me ya kamata su yi Arama? Ya kamata ku ja.